Welcome to Zisodel TV. Kindly subscribe, share, and like for latest updates and news. Jiya na ga shugaban kasa. Sai masa bayani yace akwai hakuri kuma ya gode muku abin da kuka. Na ga masa abin da aka yi dodore. Ƙwarai da gaske. Sai gobe ma zai yace ya yarda. Amma ku yi hakuri. Wannan kujera da suke hari ya ce kujerar nan ta zauna daren dam. Da gwamnatin jihar Kano kujerar shugabancin APC ta Najeriya tana kan Abdullahi Umar Ganduje. Ya ce wannan kujera tana nan daren da